Yanzu aka samu rahoto cewa Sunday Igboho wanda ya kasance dan gwagwarmaya ne na kwato mai yarbawa yanci ya fito ya bayyana cewa yana da sunayen 'yan siyasa wanda suke da hannu a sace ɗalibai guda 45 tare da malamansu. Kada kuma ta dai Sunday Igboho ya kasance dan gwagwarmaya ne na gefen yarbawa wanda a shekarun baya aka samu cewa yana ta kokarin gwagwarmaya domin ya kwato mai yarbawa yanci a yankunansu, amma sai aka samu cewa bayan an sace ɗalibai guda 45 da malamansu sai kasance Sunday Igboho ya fito ya bayyana cewa a yanzu haka yana tare da sunayen duka 'yan siyasa da ya kasance suna da ruwa da tsaki hannu dumu-dumu a sace wa'annan ɗalibai da malamansu. Sai dai abin da mutane suke tambaya cewa shin da gaske ne Sunday Igboho ya kasance yana da wa'annan sunaye ko kuma ya faɗa ne don wani biyan bukatan kanshi ko kuma yana so yi wayan 'yan siyasa ne sharri ko kuma a'a da gasken ne. Amma sai aka samu cewa hukumar DSS a yanzu haka suna neman Sunday Igboho domin ya zo ya ƙara musu ƙarin haske da bayanai. Amma sai dai Sunday Igboho a maganganun shi ya fito ya bayyana cewa zai faɗa sunayen kuma zai ba ma gwamnati wa'annan sunayen, wato jami'an tsaro kenan. Amma sai dai in gwamnati ta mishi alƙawarin cewa za ta ba shi jami'an tsaro wanda za su kasance za su kare shi, kasancewan sunayen wa'anda zai kira ko kuma sunayen wa'anda yake tare da su wanda suke da hannu a wannan sace yaran, to gaskiya in ya faɗe su shi karan kanshi rayuwar shi zai kasance cikin barazana, zai kasance cikin wato za a iya kawo mishi hari a kowane lokaci. Amma mutane suna tambaya cewa shin da gasken ne Sunday Igboho yana da wayannan sunayen ko kuma ba shi da shi? Shin kuna ganin cewa da gaske Sunday Igboho yana tare da wayannan sunaye na wanda suka sace wayannan ɗalibai, wato 'yan siyasa da suke da hannu wajen sace wannan ɗalibai, ko kuma kuna ganin cewa ba shi da shi? Shin kuna ganin cewa bayan ya faɗa sunayen gwamnati za su cika alkawari domin su ba shi jami'an tsaro wayanda za su kare shi, ko kuma kuna ganin cewa har in ya kuskure ya faɗi wayannan sunaye gwamnati za su zame hannu a kan shi ba za su ba shi wayannan jami'an tsaron ba? Menene ra'ayinku?